أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر ومكان العظيم. الحمد لله yau mun dawo za mu ci gaba da karatunmu, za mu tashi a babi na farko. Alhamdulillah, thanks be to Almighty Allah Tabaraka wa Ta'ala for giving us an opportunity to continue from where we stopped. Last week we stopped at Al-Bab Al-Awwal. We continue from Bab Al-Awwal, inshallah Tabaraka wa Ta'ala. And we are using two language in this block. Inshallah Tabaraka wa Ta'ala. We start as usual with Hausa before English language translation, inshallah. Al-Bab Al-Awwal zan fara da Hausa ga bayanin kuma turanci, inshallah. Al-Bab Al-Awwal babi na farko fi taharati a cikin tsalki. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala, Allah madaukaki ya ce, Allah ta'ala madaukaki kala ya ce, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa minas sama daga sama, ma'an ruwa tahuran mai tsarki. Alma'u tahur yace kagan ruwa mai tsarki shine ma kana tahiran fi nafsihi, ruwan da ya kasance tsarkakakke a kansa mai tsarki ne. Mutahhiran li ghairihi, kuma yana tsarkake waninsa. Kalma'il bahri, kamar ruwan gulbi wal bi'ri, da kuma ruwan rijiya, wal matsari, da kuma ruwan sama. Idan lam yataghayyar shay'un min awsafi thalatha, idan lam yataghayyar shay'un wani abu bai canza daga sifofinsa guda uku ba, su ne wayi allaunu, wato kalan ruwan ya canza, wa ta'amu, ko ko ɗanɗanon ruwan ya canza, ko ko rihun, ko ko wato kamshin ruwan, ko wari ruwa ya canza daga inda aka san shi. To matukar ba su canza ba, min ausafi talata guda uku nan ba su canza ba, bi bayan fakku anu galiban, na abin da ke rabe da ruwan mafi rinjaye, kan labni, kamar nono, wal asali, da kuma zuma, wal bauli, da kuma fitsari, wal adrati, da kuma bayan gari. Fa in tagayyar shay'un, idan wani abu ya canza, ya jinkirta, min ausafi daga wannan sifofinsa a talata guda uku, bima zikirna, abinda muka ambata, ma'ana idan kalan ruwa ya canza, ko ko ka ɗiba ruwa ka sha ka ji ya canza, ko ko ka ga kamshinsa, warinsa bayan da ka saba jin ruwa ba, to wannan ruwan ba zai yi alula ba, kamar da zamu je yanzu. Bima zikirna, abinda muka ambata, wa nawi, da makamanci abinda zai canza ruwa daga kalansa, ko ko ɗanɗanansa, ko ko warinsa. Fala yasihul udu, ya ce alula bai inganta minu da gare shi ba, ruwan nan bai zai yi alula ba. Walal gusulu, aka ne wankan jannaba, ba wai wanka na sabulu da soso ba, wankan jannaba bai zai inganta ba. Walal istinja'i, aka ne wato al istinja, tsalki, mutum zai yi tsalki da wannan ruwan ba, matukar ya canza daga wannan sifofinsa guda uku. Wal mutagayyaru, abinda kuma ya jinkirta, bi tahirin, idan ruwa ya jinkirta, wato ya canza, bi tahirin, da abu mai tsarki, ma'ana ya canza ne da abu mai tsarki. Tahirun, to abu ne mai yana da tsarki, gairu tahurun, amma bai zai tsarkaka waninsa ba. Yusta'malu fil adati, za yi aiki da shi a cikin al'ada, wato kaman girke abinci, ko a yi wanka da sabulu, ko a yi dama shayi, duka in dai abin da ya fada cikin ruwan nan abu ne mai tsarki, kaman su a ce kaman madara ya fada ruwa, ko nono, ko gayanan daidai abubuwa dai daban-daban da ake iya ci, sai jinkirtar ruwan alkwalan ya canza, za ka yi amfani da shi a cikin ibadu, a cikin al'adu, abubuwan ka, amma ba za a yi amfani da shi a cikin ibada ba. Fil adati, a cikin al'ada, wala yusta'malu fil ibadati, amma ba za a yi aiki da shi a cikin ibada ba. Wal mutagayyiru bi najasin,
amma idan ruwa ya canza da ya jinkirta da najasa to najasun ruwan ne ya zama najasa. Ma'ana yanzu ruwa ga ruwa a je sai kashi da yawa ya zo ya faɗa wannan ruwan. Kagan ruwa idan kashi ya faɗa ba za ka yi amfani da shi wajen sha ba, balle ma ka yi amfani da shi a cikin ibada ba. Haka ne idan fitsari mai yawa ya faɗa cikin ruwa, kana ji ga fitsari na mutum ya ga yana a cikin ruwa, kai ma ba za ka sha ruwan ba kuma za ka ibada da shi ba. To wal mutaghayyiru bi najasin idan ya jinkirta da najasa, najasun ya zama najasa. La yusta'malu ba yin aiki da shi fi shay'un na wani abu min al'adati na al'adu, wala fi shay'un min ibadati, haka ne ba za a yi aiki da shi a cikin ibada ba. To a nan za mu tsaya saboda a dinga ɗaukan karatun kaɗan saboda a fahimce shi da wuri kuma bai zai mutum nauyi ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi wa idza taghayyara bima huwa min qararihi kat turabi wal milhi wan nurati. A wajen za mu tashi wa idza taghayyara bima huwa min qararihi, a wajen za mu tashi, za mu tsaya na min ibadati. Yanzu za mu yi da kuma yaren turanci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Today we continue from Al-Bab Al-Awwal, that is chapter 1, Fi Taharati, in purification. Allah Ta'ala, Allah the greatest. When we say Ta'ala, Allah the greatest says, وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا. وَأَنزَلْنَا, for indeed we shower upon you a water from the sky, that is we shower a water from the sky, ma'an tahuran, a pure water, that is a clean water from the sky. Al-ma'u tahur is a clean water. Al-ma'u tahur, a clean water, it means ma kana tahiran fi nafsi, is a water that is clean in itself. Mutahhiran li ghayri, and it clean another thing. It can clean another thing again. It is clean itself, and it can also clean another thing. Kalma'il bahri, like a ocean water, that is a water that is flowing. Wal bi'ri, and a well water. Wal matari, and that is a rainfall water. إذا لم يتغير شيء, if something did not change min awsafi from its color, الثلاثة, three things did not change. وهي اللون, which they are as follow. اللون, that is the color of it. والطعم, and the taste of the water. والريح, and the smell of the water. Maybe this is a water, and you and I know that water, it is not smelling. You and I know that water, it is not red, it's not blue, it is not green. And you found the water change, the color change, or the smell of the water change, or something change from the water. It's not as usual the way you knows water is. So if it's changed from these three things, its color, or its smell, or its taste change. Bima yanfaku anu ghaliban, of the things that are separated from it. Kalabni, like labni, that is a milk, wal asali, and honey, wal bowli, and urination, wal azrati, and excretion. فإن تغير شيء, if something changed mean outside from this color, from these three things, bima dhukira, of what we said to you, wanawi, and the sample of it, fala yasihu min al-wudu, for indeed water ablution is not allowed from it. Wal ghusl, likewise, or bathing, a ritual bath. Wal istinjau, likewise, to purify yourself when you have excretion or urination. Wal mutaghayyiru, and something that change bitahirin, with clean something, tahirin, it is clean. Ghayr tahurin, but it cannot clean another thing. Yusta'malu fil adat, you can use it in your daily activities. Wala yusta'malu fil ibadat, but you cannot use it in your prayer, your ibadah. We'll stop at this place.
والمتغير something that change be najasin with dirty things, najasun, that thing is dirty. لا يستعمل في شيء, you cannot use it in anything from your daily lives. ولا في شيء من الإبادات, and you cannot use it in your ibadah. That is like excretion or urination fall into your water, you cannot drink it nor use it in your ibadah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. MashaAllah. Naam.